Hello guys, subscribe SKTV Plus for more latest videos. Bayan kimanin shekaru 12, Cristiano Ronaldo ya koma a tsohuwar ƙungiyarsa wato Manchester United bayan da ciniki ya fada tsakanin Juventus da United. Ciniki tsakanin United da Juventus ya fada ne bayan da Manchester City mai makwabtaka ta sanar da dakatar da cinikin da ta fara da wakilin ɗan wasan tun da farko. Ronaldo ya ci United ƙwallaye 118 a watanni 292 kafin ya bar Old Trafford zuwa Real Madrid a 2009. Sanarwar da Manchester United ta fitar na cewa Ronaldo mai shekara 36 ya aminta da yarjejeniyar shekara biyu da za ta kawo masa fam miliyan 12.8. Shi dai wannan fitaccen dan wasa a duniya shine mafi yawan magoya baya a shafukan sada zumunta na Instagram da Facebook da dai sauransu. Za ku yi ajiye mana sharhin ku game da wannan labari namu. Domin samun ci gaban shirye-shiryen ku danna mana subscribe da alamar like, domin hakan shi yake sa YouTube su yaɗa bidiyon mu zuwa ga kowa. Mun gode da zaɓar tashar SKTV Plus.